Dan wasan Manchester City Jack Grealish na iya zama wanda zai mai gurbin dan wasan tsakiyar Jamus Florian Wirtz idan dan wasan ya bar kungiyar kwallon kafa ta Bayer Leverkusen. Manchester City ta amince da kulle yarjejeniyar fam miliyan 34 da kungiyar kwallon kafa ta Lyon kan dan wasanta dan asalin Faransa Ryan Cherki. Kungiyar kwallon kafa ta Arsenal ta zaku ta dauki golan Chelsea dan asalin Spaniya Kepa kan fam miliyan 5. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain ta shiga sahun masu neman ɗan wasa Nico Williams. Newcastle United tana zocin ɗan wasan Ghana Mohamed Kudus mai shekaru 24 daga West Ham bayan da ta rasa damar sayan ɗan wasan Brentford Bryan Mboma. Manchester City a shirye take ta ɗauko golan Chelsea Marcus Bettinelli a dalilin adabo da Scott Carson ya yi daga ƙungiyar. Tottenham ta zama ƙungiya ta baya-bayan nan da ta nuna sha'awa kan ɗan wasa Douglas Nine mai shekaru 22 da ke buga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Red Bull Salzburg ta Bundesliga. Dan wasan Sweden Victor Gyokeres ya fusata ganin yadda club ɗinsa na Sporting ya yi mi'ara koma baya kan yarjejeniyar da ta ce dan wasan mai shekaru 27 na iya barin kungiyar a kaka kan fam miliyan 67.